wallahi jama'a da yawa daga cikin halin da muke ciki na niƙya su akan ibada ko akan al'ada akan rayuwa, wallahi rashin tsoron Allah ne ya ɓata su. Inda muna jin tsoron Allah, ibadar mu za ta fi haka. Inda muna jin tsoron Allah, nagartar mu akan aiki mai kyau zai fi haka. In dai mutum yana jin tsoron Allah, duk abin alherin da aka ce masa zai sauri yayi. Da kaga alheri yayi ƙasa, wallahi tsoron Allah ne ya ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya ce dangane da muminai, inna na khafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra zalikal yawm. Bayin Allah sun ce suna jin tsoron Allah, amma me suka yi akan jin tsoron Allah? Sai faɗa a baya, inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sai Allah a can gaba sai ce fawaqahumullahu sharra zalikal yawm, saboda sun ce inna nakhafu min rabbina yawman, muna jin tsoron ubangijinmu, muna jin tsoron tsayuwa a gaban ubangijinmu ranar kiyama, shi yasa muke ciyar da ku saboda Allah. Kaga ashe ciyarwa saboda Allah ma sai mai tsoron Allah ne zai yi. Tsoron Allah zai samu yaƙi talauci a tsakaninmu. Wanda yake da shi zai sama wanda baya da shi, wanda yake da ƙarfi zai ji tausayin mai rauni. Matsalolinmu da suka shafi tattalin arziki, tsoron Allahnmu bai cika ma'auni ba, shi yasa adadin matalauta suka ƙara yawa, shi yasa adadin mabukata suka fi ƙarfin yawan arzikin da yake ƙasarmu, shi yasa adadin fajirci yayi yawa, saboda tsoron Allah ya yi ƙasa a cikin zukatanmu, tsoron Allah ya yi karanta a cikin ayyukanmu, shi yasa duk abin da mutum ya ga dama yake aikatawa, shi yasa kuma ba ma jin kunyar Allah ballantana mu ji kunyar mutane. Annabi kuwa sallallahu alaihi wasallam ya ce idza lam tastahi fasna ma shi'ita, in dai baka jin kunya ka je ka aikata abin da ka ga dama. Don haka in dai muna jin tsoron Allah na gaskiya, wallahi wani fajircin ba za a ji labarinsa a wurinmu ba. Amma ka gaya mun wani irin laifi ne ɗan adam yake saba wa Allah da shi a wata ƙasa wanda mu a ƙasar mu ba a yi. Idan akwai guda ɗaya da kasan ana saba wa Allah da wani laifi a wata ƙasar, mu a nan ƙasar ba a yi, akwai shi. Ka fara tun daga kan kafirci zuwa gatsine da ido, ba shi ne mafi karanci ba, ya alamu kha'inatal a'yun, zuwa jin haushi a cikin zuciya da kyashi wanda baka bayyana ba, tun daga sama har zuwa ƙasa, wani laifin ne mu ba ma yi? Amma akwai ayyuka na nagarta da yawa da za mu faɗi waɗansu mu ce kai in ka je wuri kaza kan ana kaza, mu kuma ba a yi. Ba za ka gan shi a tattare da mu ba, za a ce sai mutanen ƙasa kaza in kana so ka ga abu kaza. Rashin tsoron Allah, idan akwai tsoron Allah baka bukatar dokoki su regulating ɗinka. Wallahi Allah maɗaukakin sarki dokarsa za ta sa ka kiyaye, kar ka taɓa haƙƙin wani, kar ka taɓa haƙƙin Allah, kar kuma ka tauye wa kanka haƙƙinka. Jama'a mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi zai sa kana da ƙarfi amma ka bar wanda ka fi shi ƙarfi ya maka ba daidai ba kuma ka iya haƙura saboda tsoron Allah. To ballantana kuma ka ce kai za ka cuci wanda ka fi shi ƙarfi, wanda fa ka fi shi ƙarfi ya cuce ka, ka iya haƙura saboda tsoron Allah, ka bar shi ya je ya tsaya a gaban Allah in shi zai iya amsa tambayar. Ramawa ma ba za ka iya ba, ballantana kai ibtida'an ka cutar da wani. Tsoron Allah ne wannan. ‘Ya'yan annabi Adamu alaihi salam, Allah bai ce mana Qabil ya fi Habil ƙarfi ba, amma ya ce Qabil ya ce zan kashe ka, la'aqtulannaka, sai na kashe ka wallahi. Shi kuwa ɗayan sai ce da shi la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka liaqtulak, ni ba zan sa hannuna don in kashe ka ba. Bai ce masa don ni kafi ni ƙarfi ba, sai ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai.
in kai kana da amsar da zaka iya gaya wa Allah kashe ni, haka zan haƙura, haka ya haƙura har ya kashe shi. Ai Allah bai ce mana wai bai da ƙarfi yasa ya haka ba, tsoron Allah ne yasa. Ina fata muna fahimta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tsoron Allah yasa haƙƙin da ma babu a kansa amma yana ɗora wa kansa, saboda ya ce yana jin tsoron Allah. Lokacin da ya zo kusa da ƙarshe na wa mutane bankwana, ya zo yana wata huɗuba, sai yake ce wa mutane, wa inni la arju an alƙallah wa laisa ahadun yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala mal. Yace ya ku mutane, ni fa ina fata in haɗu da Allah ne, ina jin tsoron Allah. Yace ina jin tsoron kar in je gaban Allah kuma akwai haƙƙin wani a kaina, ko na dukiya ko na jini. Tsoron Allah nake ji, kar in je gaban Allah wani kuma ya zo yana ce akwai haƙƙi kaza a hannuna, a hannunsa nawa. Don haka na tara ku ne, idan akwai wani da yake da wani haƙƙi a kaina ya zo ya faɗa tun anan. Wannan ai tsoron Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai yana da clean sheet ne in ya je gaban Allah, amma tsoron Allah ya sa ta yiwu in akwai ma ya fito. Tsoron Allah ne zai sa ka riƙa jin tsoron kar ka taɓa haƙƙin kowa. Wannan kowan tun daga kan matarka zuwa 'ya'yanka zuwa ma'aikata a ƙarƙashinka zuwa koma wane ne, ballantana wanda kuke daidai, ballantana wanda yake sama da kai. Tsoron Allah ne zai sa ka kiyaye haƙƙinsu. Shi sa Allah ya ce dangane da matarka, fa in ata'anakum, in kuka yi rigima, matarka ta ɗaga, ka ɗaga, kada ke ta ko ka mata faɗa, daga baya sai ta risina ta bi, Allah ce fala tabghu alaihinna sabila, kar ka nemi wata hanyar kuma da zaka nuna mata fin karfi. Inna Allah kana aliyan kabira, duk karfinka Allah ya fika daukaka, kuma Allah ya fika karfi, ya fika girma. Sai ka tuna da girman Allah, sai ka ji tsoron sa. Wannan a tsakaninka da matarka kenan, ballantana wani da yake waje. Don haka tsoron Allah ya tasiri a kanka cikin al'amuranka da mu'amalanka da mutane. Shine amfanin wannan darasin, ba kawai mu ji tsoron Allah a zuciyarmu irin tsoron Allah wancan matan da na bada misali ba. Ina cika mana da misalai bayan wanda na bamu na annabi sallallahu alaihi sallama. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi sallama ba da komai suka fi mu ba fa, sai wannan tsoron Allah. Karka ɗauka wai gangan jikinsu ba irin namu ba ne. Idan suka yi rauni suna jin zafi, idan aka yanke su yana yi jini yana fita, idan suka gaji suna jin gajiya, suna gumi, duk abin da zai ba wa ɗan adam wahala yana ba su. Idan suka tsaya za su yi sallah, su ma za su iya jin kasala irin tamu, amma tsoron Allahnsu ya sa ba za su yadda kasalar ta hana su bautar Allah ba, ba za su yadda son ransu da kwaɗayinsu ya sa su ci haram ba. Wannan tsoron Allah na zuci shine abin da ya regulating ɗinsu suka zama khairu ummatin ukhrijat linnas. Mu kuma yanzu muna so mu bada kunya. Abubakar Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya tsaya yana zaune a cikin mutane, ya yi nisa a cikin tunani, sai ga tsuntsuwa ta zo ta fada akan bishiya. Yana ta kallon tsuntsuwar ne, ya ce ikon Allah, ina ma da ni ne ke ce ni. Ya ce ke Allah ba zai miki tambaya ba, kawai ki je ki caccaki abu ki tashi ki gama rayuwar ki mutu shikenan. Ya ce ina ma da ni tsuntsuwa ce. Abubakar faradiyallahu an ya ce yanzu in je in tsaya a gaban Allah, ya ce kai Abubakar rana kaza kayi kaza, rana kaza me kai. Ya ce me zan je in ce wa Allah, ina ma da ni tsuntsuwa ce. Ya ce wallahi da zan je kofar aljanna kafa ɗaya tana ciki ɗaya ba ta shiga ba, ya ce wallahi ba zan gama daddara ba. Al'amarin Allah ya wuce wasa. Wani kuma nan ya ɗauka wani haka kawai wani sojan haya zai ɗauke shi ya kai shi aljanna, saboda kawai mutane sun ɗauka al'amarin Allah abun wasa ne. Ai Allah ya wuce haka wallahi. Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana sallah a cikin dare, yana karanta suratu Yasin, da ya zo wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, yana ta maimaitawa ku ware ku koma gefe, a yi a ware ya ku masu laifi, ku koma gefe kar ku cakudu da mutanen kirki. Yana kuka har aka kira sallah, yana ta maimaita wannan aya,
aka ce me yasa? ya ce wallahi gani nake a ido na yana mun dodorido kamar gani ana warewa, ni ma ina cikin wanda aka ce su ware. Duk mai tsoron Allah yana sa shi zai kaskantar da kansa ya dauka shi ba kowa bane. Amma duk wanda kaje yana dauka ai mu ne yan aljanna, ai mun je aljanna ma kaza za mu yi, wallahi wannan wasa da Allah ne. Baraka taba jin wani cikin magabata yayi wannan renin wayon wa Allah har yana faɗan shi in ya je aljanna abun wasa. Allah ba a masa wannan wallahi. Aljanna ana nema ne fa, ana dukufa, ana risinawa gaban Allah, ana kwaɗayi, ana fata, amma ba har ka ɗauka kamar ka riga ka zama ba. Duk mai tsoron Allah baya yi wa Allah haka. Jama'a muna fahimta?